baitika na bege na kai nake biyawa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Ya masanin lamura na fili har boye Allah buwayi. Da famin ya mamallaki na ya rabbi ka nube ni in yi. Baitoti a gurin sa maulana manzan mu kakan tawaye. Ya benin ya ilahu sarki laifina na irisinawa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Ni ka salatin kamar yawa gun zaɓin nan da bashi da tamka. Gun manzo mai dubin isan nan gata na mai tafi da doka. Ya sajila gani nan a ƙofa ƙalbila na sai ku haska. Rauni na gasi yawa ai maulati gunguna tsayawa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Ya asahabu ku ne mazaje jaruman da ba sa gazawa. Ya cira fa'uni ta ku nake yi ga halarar da ba ta fakewa. Babana dan cikin gidan ne a ce jani gwar zan yabawa. Kai har da jiyali ai gwani na ne barahama gausi na yi kowa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Shehi na malam ya haye maulana ku kuke tsaya min. Shan Usman liman yana nan ku addu'a mi ado da amin. Sheikh Isa sun yi addu'ar nan illela su suke faɗa min. Ya sayyadi maula ubanmu baban rau da gani na biyowa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Sako ne gashi zan isarwa gun masoya da annabina. Mauludin haihuwar ma'aiki ya dawo uba gun sunana. Mai matsayin da san ba kamar sa manzo na dagun amina. Sun Mahmudu ai wajibi ne in ka so shi kayo haihuwa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Mauludin shugaba biyayye ya zo yau dole in kiranku. Ya masoya gun annabi na sanarwa ta gata nan agunku. Mai hidima agunku bai gazawa masoyi na tsaya agunku. Sha matsayi ɗagun amina haskenka ne ke haskakawa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa. Ya babu ni kira nake yi ko wannan ku ya fito da gaske. Mu ta yabo gunsa babu sauƙi har makiya su ta burta tsaki. Mai rauda can Madina babba duk duniya ta kace ma'aiki. Shafalala angon su DJ aljanna ai ku kuke rabawa. Al-Mustapha karbi baitika na bege na kai nake biyawa.
shugaba sadauki ni kaunar ka ce ke tsumani. Inda ake ambaton gwaninmu mai girma ayyana wurin ne. Al'umma mai ta ambatarsa don Mamudu ya wuce tunani. Ya mafita taskar Allah mai matsayin da baya gushewa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Zulmi ke darusi izu dahe mai karfin da ba a tare sa. Kaci duniya ya kawiyu Shafi'u Naziru gadon matasa. Tsofaffi sun rike kamahi mai martabar da ba a saninsa. Ya Allah sarki rahimu komai na yi sallamawa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Gun Mamudu mai kira abika almukutari gatan halittu. Da shi rahama ta wanzu duk duniya gashi an wadatu. Ya mustaqimu gani tallafa min mai hasale ni gadon matattu. Mai matsayi a ranar kiyama wanda da shi ake tsallakewa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Na zo nake yi ‘yan uwa al'umma masoya. Ya sha'irai ku fito ku koda annabi nura mai dubun masoya. Ya ahalin ɗariƙa da faida mu hidima ga abban Rukayya. Domin tsira gun ilahu wanda ya bisa baya rasawa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Hadiyan manta yanzu zali gaida masu yabo gurin annabina. Ga gangaren shugaba gare mu Malam Hafiz Hadimi ganana. Sai mai gida garkuwar mu Shehu baban Rauda su suke kirana. Sai ya da ‘yar abana nan mama ta a fannin yaba. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Sayyadi na Shehu da Shehu Malam Isiya ina jinjinata. Sayyadi Muhammad Kabiru ‘yan uwa mu damƙe zumunta. Ga sayyadi Mamman sayayye kan masoya nake addu'ata. Da sayyadi Ali Sadauki gaisuwar nan ba na taƙewa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Sayyadi Isma'ilan nan sanarwa ta tinni ta ishe ka. Sanarwar maulidin annabin mu gausin hada ba na barinka. Sayyadi Sirazi yana na Malam Yunusa na yi gayyatar ka. Sayyadi Malam Aminu muna naɗayi wa al'umma sanarwa. Al-Mustapha karbi baiti kana bege na kai nike biyawa. Sai na sako ku ƙarshe gaisuwar nan ba na barinku. Usman ai uban ku ne liman ai na ji addu'arku. Shehina baban Yazidu Malam Yahaya kun yi tarbiyarku. Gunani awwal dan Abdu almajirin ku nan zan tsayawa. Al-Mustapha karbi baiti kana
kana